Lale da abin jiranmu watan Ramadana kana da alfarma tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana kana da alfarma tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ‘Yan uwa masu albarka muna masu godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sake dawo da mu a cikin wannan halka masu albarka, wato ita muke jira watan Ramadan kenan. Muna yin nasihohi da wasiyoyi ga 'yan uwa na ɗaliban ilimi da al'umman musulmi ga baki ɗaya akan wannan wata da muke fuskanta na watan Ramadan mai albarka. Idan ba a mance ba, a wancan karan mun tsaya ne akan wasiya ainihin na 8, yanzu za mu shiga wasiya ainihin na 9, shine ainihin bayani akan al-i'tikaf. ‘Yan uwa masu sauraro, shi wannan itikafi din da abubuwan da yake kunsa na daga hukunce-hukuncen shi da ainihin wato mashru'iyyatin shi, wato wannan abin shari'a ta zo da shi ko ba ta zo da shi ba. Idan kuka lura, mun taso mun gana itikafi, sannan kuma ana samun saɓani da yawa a cikin al'amarin itikafi. Bai kamata a ce matsala furu'a yanzu ana cewa ana saɓani akan shi ba. Abin da ya shafi asali bangaren aƙida zahiri shi aka fi saɓani akai a tsayin daka, amma abin da ke furu'a idan akwai wani waje akai to a ɗauki wannan waje hidin. To so da haka za mu ɗan yi bayani gwargwado don Allah ya sa za mu iya fita daga cikin wannan matsalolin, Allah ya tadda mu akai. A gurguje, itikafi menene ma'anan shi a harshen larabci, sannan kuma me ma'anan shi a cikin hukuncin musulunci. Mala ya ce ta'riful itikaf wa hukumuhu, ya ce ta'rifi ma'ana na itikafi da hukuncin shi. Na ɗaya, ta'rifuhu lughatan, ta'rifin shi harshen larabci, huwa luzumu shay, shine ainihin ka lazimci wani abu, wa habsun nafsi alaihi, kuma ka killace kanka, ka dakatar da kanka akan yin wannan abu din. A larabci in ka lazumci abu ka dage akan shi, ka lazumka din karatun Qur'ani, Allahumma kaza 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 kaza, to wannan ka lazumta, wannan itikafi ne. Ka zo ka kama sallah kana zo, duk abin da ka lazumta a larabci ka tsaya akan shi, to wannan sunan shi ma'anan shi itikafi. Amma wa fi shar'i, to me ma'anar itikafi ainihin abu na shari'a, yare na shari'ar musulunci. Malam ya ce luzumul muslimil mumayyiz masjidan li ta'atillahi azza wa jalla, shine ainihin musulmi ya lazumci ainihin masallaci saboda biyayyen Allah subhanahu ta'ala. Kun ga a cikin wannan ta'arifi ne akwai abubuwa akalla guda 5. Farko akwai luzum, mutum ya ainihin lazimci waje, sannan al-muslim musulmi, al-mumayyiz sannan kuma wanda yake ba mahaukaci wanda ke iya rarrabe tsakanin fari da baki, sannan masjida masallaci kuma, sannan li ta'atillahi, garadin ya zama cewa dan biyayyen Allah ne. Wato a cikin wani abuwa guda 5 din, ka'idan malaman usul za a fitar da kuma wasu abu guda 5. Luzum, wato adamun luzum, idan baka luzumta ba kun ga ba itikafi kai kenan ba. Almuslim kafir ba zai je ainihin ya itikafi ba, ba za ta karba ba. Sannan almumayyiz, sannan abin da ke wanda ke mahaukaci ko wanda ya sha giya yana halin sukran ba zai itikafi ba. Sannan almasjida, masallaci, duk itikafin da kai yana a cikin daki kai bai yi ba, dole sai a cikin masallaci. Mun gano wannan ko? Ta'atillahi. Sai na 5 din shine biyayya ga Allah subhanahu wataala. Wato idan ka shiga masallaci, farko zan cewa ka lazumci masallaci, kai musulmi ne, kuma ka ainihin ba mahaukaci ba, wani dan shaye-shaye ba, sannan kuma a cikin masallaci, sannan kuma sai ba da'an Allah ka je yi ba, fire kai ka, a'a, wannan abin ya kare. Wannan shine ta'arifin itikafi a yaren shari'a. To menene hukuncin itikafi? Wa hu sunnatun, ita hukuncin itikafi sunna ce, wa qurbatin ilallahi ta'ala, sannan kuma kusanci ne ga Allah subhanahu ta'ala. An gane ko?
shi yasa mai askari mai ainihin muktasar khalil wato lawal da ake cewa yake cewa wal itikafu nafila, yace itikafi nafila ne. wa sihhatuhu lil muslimi mumayyiz, yace ingancin ta ga musulmi ne ainihin mumayyizi, an gane ko bi mutlaqis sawm ko bi mutlaqas sawm, da azumi ne ake itikafi, an gane ko. wannan shine ainihin ma'anar itikafi kuma sunna ce. liqaulihi tabaraka wa ta'ala, saboda Allah ta'ala da yake cewa an tahira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ka a cikin suratul baqara aya na 125 tun daga farkon da Allah ya ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nas wa amnan wattakhidhu min maqami ibrahima musalla wa ahidna ila ibrahima wa isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. wato faɗin da Allah ya ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi, ka tuna lokacin da muka sanya ainihin albaita, shi wannan baitullahil haram ka'aba kenan, mathabatan lin-nasi, wajen zuwa ne na mutane, wato inda suke komawa su je su zauna su ibada sannan su dawo ga iyalansu, an gane kuma mathabatan lin-nasi wa amna, sannan kuma amintaccen waje ne. ko a zamanin jahiliya idan ka haɗu da wanda ainihin ya kashe mahaifinka ko ya kashe yayanka ko dai kana bin shi wani bashi na jini ko ya maka ta'adi, to abin da za ka yi dole sai dai ka kyale shi in ka gan shi a cikin ka'aba, a cikin wannan farfajiyar ka'aban yana zaune yana ibada, ko me da in ya shiga cikin ka'aba ya riga ya abin nan. alam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim, an gane ko. Allah wata ayan ya ce wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga cikin aikin Allah to amintacce ne, wannan amnan kenan amintacce ne. wattakhidhu min maqami ibrahim musalla, Allah ta'ala ce su riƙi ainihin wato wajen ainihin wato gurbin annabi ibrahim ya zan cewa wajen sallah. malaman tafsiri a nan sun kawo maganganu da yawa kamar guda biyu ko guda uku, suka ce ainihin wato wajen da ne babin nan maqami ibrahim din nan duka gabaki ɗaya wajen mahallin arafa ko muzdalifa ko kuma ainihin wajen jifa, duk dai wani abu da suka ce hajji gabaki ɗayan ta maqami ibrahim kenan. wasu malamai kuma suka ce a'a, wannan idan ka gama ibadan ka ainihin na sa'ayi da waye da tawafi duk ka gama, to manzon sallama sai sunnata zaka ji a karkashin wannan aya din wattakhidhu min maqam ibrahim musalla, sai ka ji ainihin wato maqam ibrahim wannan dan kwasfan nan da aka yi shi haka in takun annabi ibrahim yake aka rufe shi da gilas, sai ka tsaya shi ya zama cewa yana gaba da kai da ka'aba, wato ka sa shi a gaban ka sannan ka'aba shi za ka sa shi na gabanka, shi kuma yana tsakaninka da ka'aba kenan. to sai kai nafila raka'a biyu, wattakhidhu min maqam ibrahim musalla. Allah ce wa ahidina ila ibrahima, kuma mun dauki alƙawari da annabi ibrahim cewa mun sa shi amarnahu kenan, mu umarci annabi ibrahim wa isma'il an tahira baiti lit ta'ifin, tsarkake ainihin wato wannan ɗakin Allah din daga shirka, daga masu bautan gumaka, an fahimta ko, lit ta'ifina ya kasance ga masu yin wannan wanda za su zauna sai an tsarkake musu kuma su samu daman yin ainihin dawafi kenan. wal akifina da yin masu itikafin da suke kewayen su, wasu suka sai suka ce wanda suke zaune a kewayen makka din, wato wanda suke zaune a kewayen harami din, su ba ainihin sallah suke yi ba kuma dawafi suke ba, to akifina kenan, an gane ko. to war ruk'i sujud da kuma ma ainihin ruku'u suna sujada. mahallin shahid din mu shine wal akifina, itikafi dalilin shi kenan a cikin alqur'ani. wannan suratul baqara ne aya na 125. mal yace wa hadhihi al-aya dalilun ala mashru'iyyatihi hatta fi sabiqa, yace wannan ayan tana cewa wannan abin shari'a ce hatta a lokacin da wato har lokacin da al'umman da suka zo kafin zuwan musulunci, duk ana itikafi, duk sun zo kafin musulunci ne ana itikafi. annabi ibrahima da annabi isma'il sun zo kafin musulunci ne, kafin annabi sallama, kuma gashi na umarce su itikafi, su tsarkake ainihin dakin Allah saboda masu itikafi, an gane. idan aka ce mashru'iyya yana daukar ainihin farali, yana daukar rukuni, yana daukar wajibi, ko ka ce mashi mustahabbi ko ka ce mashi nafila. a ciki tunda mashru'iyar shari'a ne ta zo, to kai sai wannan karkasuwan kuma a karkasa shi, amma shi wannan yana cikin ainihin abin da yake wato sunna ce, an gane ko. dalili kuma na biyu, Allah ta'ala ke cewa wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi, kar ku kuskura ku sadu da iyalanku alhalin ku kuna ainihin masu itikafi a cikin masallaci. wannan tun daga baya faɗin Allah ta'ala yake cewa uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum
hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashuruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Shine mahallin shahid tun daga wato karga ga cewa an halasta mana cewa da dare na azumi Allah ce uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum, an halasta mu ainihin wato al'umma annabi sallama da daddare bayan sallan magariba daga wannan lokacin su kwanta da iyalansu. Wayannan Allah ta'ala yake cewa su sutura ne a gare ku kuma sutura ne a gare ku. Da matsalin da aka kawo cewa lokacin nan wasu suna ganin to bari ma zai abin nan in yi bacci ko ba zai kwanta da ko a'a duk yanzu an halasta shi, an halasta mu bashar za ka yi abinka. To duk da wannan halassi din to kada zo kana itikafi da daddare ka ce to bari ka kwanta da matanka, a'a banda mu itikafi sai Allah ce wala tubashiruhunna wa antum akifina fil masajidi, kar ku kwanta da iyalanku, kar ku kwanta da su, kar ku sumbance su, ku rike su har ku fitar da inzali ku yi mani wa antum akifin fil masajid, a halin ku kuna masu itikafi a masallaci. An gane maganan ko? Wannan ayoyi guda biyu dalili ne akan alkur'ani ya zo da maganar itikafi. Sai kuma hadisi wa ana Aisha radhiyallahu anha, an samu daga nana Aisha Allah kamata raddak take cewa annan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana ya'takifu ashra al-awakhir min ramadan hatta tawaffahu Allah. Manzon sallama ya kasance yana yin itikafi na ainihin goman karke na watan azumin Ramadan hatta tawaffahu Allah, har sai da Allah ta'ala ya dauki rayuwar shi, wato har sai da bayan ya rasu kenan yana yin itikafi. Wannan hadisin Imam Bukhari ne hadisi na 2020, Imam Muslim ya fitar da shi a lambar hadisi na 1176. Kun ga wannan dalilan guda biyu su kadai ya ishe mu akan magana cewa itikafi shari'a ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa ajma'al muslimuna ala mashru'iyyatihi, musulmai sun ijma'i akan cewa wannan shari'a ne. A cikin shari'an kuma wa annaha sunnatun, ita sunna ce la yajibu alal mar'i illa an yujibahu ala nafsihi, baya zama wajibi ga mutum sai in shi ne wajibta ma kan shi, ka an yanzura kaman ya ce ya yi alwashi. Kamar yadda muka sani sayyidina Umar ya taɓa yin alwashi, ce ya Rasulullah na kasance a cikin jahiliya na yi alwashin cewa zan yi azumi, zan yi itikafi ainihin wato a ɗakin Allah. Manzo sallama ce ka cika wannan alƙawarin da ka yi. Sayyidina Umar ya tafi da daddare je itikafin shi. An gane ko? Fa thabata sunniyatul itikafi wa mashru'iyyati bil kitabi was sunnati wal ijma'. Mala ya ce ya tabbata ainihin sunnatar da shari'an itikafi a cikin ainihin littafin Allah da hadisin Muhammad sallama da wato sunan sallama kenan da kuma ijma'in malamai. An gane ko? To abinda zamu lura annabi akan masalan itikafi shine ya ne sharuɗan itikafi din. Abu na farko da cikin sharuɗan itikafi shine an ya kuna mu'takifa musliman mumayyizan aqilan, ya kasance shi mai itikafi musulmi ne kuma wanda yake ba mahaukaci bane, ba dan giya bane, wato yana da hankalin shi a bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya da kuma tsakanin ainihin wato ƙarya da fata ko kuma tsakanin ainihin wato haske da duhu, zai iya bambanta, wato yana da wayan shi sarai, sannan aqilan mai hankali. Fala yasul itikafi min al-kafiri, baya halatta ba a karban itikafi daga wanda ba musulmi ba, walal majnun ko kuma haukaci, walal sabi ghayr mumayyiz ko kuma karamin yaro wanda ke bai iya bambance ainihin ƙarya da gaskiya, baya da wayo. Ammal bulugh wa dhukuriya, amma abin da ya shafi balaga da mutum kuma ya kasance namiji ne, fala yashtarani, ba a sarɗanta wa'annan abubuwa din. Fa yasuhul itikafi min ghayr baligin idza kana mumayyizan, yana halasta ga itikafi ana karɓar mashi ga wanda yake yaro ne karami amma in ya kasance mayyizi ne. Wa kadhalika min al-untha, ana karɓar itikafi ma daga mace, wato ba sharɗi ne sai lale wanda ya balaga kuma sannan namiji ba. An gane ko? Ayi abin nan baligi ko mace. Na biyu athani, na biyu an niyyatu, niyya. Daga cikin shar'in itikafi ana buƙatar niyya, liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin da manzon sallama yake cewa innamal a'malu binniyati, hadisin farkon cikin sahih bukhari. An gane ko? Innamal a'malu binniyati, duk wani aiki bai ainihin wajaba sai ka kudurta niyya, kai niyya akai. Fa yanul mu'takif luzumul mu'takafahu qurbatan wa ta'abbudan lillahi azza wa jalla. Shi mai yin itikafi zai niyya akan cewa wannan zai shiga itikafin ne zai lizumci masallaci, neman yardan Allah ne da kuma kusanci ga Allah subhanahu ta'ala. Jama'a mun gane wannan ko? Wannan hadisi da muka biya a sama, hadisin shi ma Imam Bukhari mun faɗa shi ne da rakami na farko, Imam Muslim kuma fitar da shi a cikin lamba hadisi na 1907. Sai kuma
namba ta 3 a cikin sharɗan itikafi, an gane ko, shine malam ya ce wa an yakuna al-itikaf fil masjid, ya kasance itikafin na a cikin masallaci, liqaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala da ke cewa wa antum aakifuna fil masajidi, kar ku kwashi matanku, kar ku kwanta da iyalanku alhalin kuna masu kwanciya, ai kuna ainihin masu itikafi a masallaci. Saboda yanayin lokaci ina ganin za mu tsaya a nan, sai darasi na gaba za mu wasala daga ainihin fakara ta 3 din. Fa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da abin jiran mu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiran mu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.